linzami inda ya karkata a nan yake yin guri. Da rayuwata ashe ni ma zan ga abubuwa iri-iri. A yau ina cikin taskun da akan shi ne nake baku labari. Lallai zamani mai ɗauka da ajewa ne a sarari. Na limzamtu da karatunsa na da haɗari. Ba shakka ina nadama akan sanin da na yi masa mayaudari. Ko da yake rayuwa ke da haka wajen sauyin lamari. Na yi kukan da na sani a lokutan baya da ya ƙulla mani sharri. Da yake Allah ƙadiru liman ya sha'u ne sai gashi ya mayar min da mafi alkhairi. Alkhairin da za ku ji ni da shi a gaba akan haɗuwarmu ne da Bashari.